Sarki nasibi ne. Wa ya faɗa wa lawa ta kisa, ga zaɓe ya zo Allahu kama na zaɓin alkairi da alalan bayi. Yau gobe har da jiya, Allah sarki na karaba ni da furcin fariya. Wakar talakawa yau zana biya kan halin kuncin da ake ciki har wasu masu karaya. Rayuwa ta kashin dankali ita kiri mai karfi yayi marashi ya tsaya. A duk da wannan tsanani da ake wasu suna gefe abincinsu shinkafa da miya. Ga tarin nama ga kuma taliya, riga mai kyau ga aiki a wuya. Waya mai tsada suka dandanna ga tarin talakawa wani ma ba damar rike dukiya. Su jirge siyawansa a duniya, ko mun hau motar gini na fas ne za su tsaya. Su kama na kamawa so ko su ma kashe kowa, su ba su da tausayi kai ku tsaya. Ka zauna a gida ga yunwa nan, wanne za ka zaba mutuwa da rayuwa ne kuliya. Farashin kaya na ta karuwa, kaka kara kakashin me za mu saka ne a miya. Ba a batun ilimi dan tuni ya lalace, sun kwashe 'ya'ya nasu sun kai Burtaniya. Ka zaɓe yau ya zagayo, sun yi shirin haram biya nasu sai kuri'a a ɗan kudin da baya isa biya. Talakawa bi nazari an shayi mana alkawari, za mu ba ku wuta da ruwa mu kaye rayukan mu gaba ɗaya. Ashe duka karya ne wannan zancen banza ne, mun gane matuta ne kansu kawai suke ta ginawa. Su nema da roman baki kudade sun tarawa, gashi mulkin ya zama gado junansu suke tarawa. Talakawa sai mu yi kulawa, kuri'ar mutumin dafawa addu'a a barkamawa.